gaya ma ka zama yaro na wanda zaka dinga kai yara makaranta dan yace nake da kuɗi idan na siya motar ma ina siya motoci amma direbobin suna wulakanci amma kuna yaba da hankalinka wayan suna da hankali a cikin masu harka a sauya to haka zan so a ce ka zama direban kai yara na makaranta ya kake gani ya ka samu alheri sosai hakan ma yayi daidai ya ina da kuɗi aladin Allah hakan ma yayi daidai ai ya ka je magana hello yau Alhaji Sabiu ka turo min da kuɗin haba dan Allah na fa bashi kaya fa an kai mai kaya kuma ya kirawo waya ya ce kaya sun shigo a'a ba su kai adadin kuɗin da kake so ba ta kawai na miliyan 15 yake so to shi kenan zan bashi lamba account ɗina sai ya tura mu to shi kenan ya tura miliyan 15 ɗin ta kuma ga kwanaki ma mun yi wata alƙalla da shi na miliyan 35 amma kuma ya ce ya gaya ma kenan to shi kenan zai tura min miliyan 15 ɗin ta shi kenan sai na ji ka ai nake gaya ma mai adai sau ya ce nake da kuɗin nan nake a business kala-kala saboda haka in ka zama mai gida zan baka duk abin da kake bukata zan sabon adai sau za ka taimaka min dama wannan na haya ne ai ba ka da matsala za ka yi kudi sosai ba ka da matsala gaskiya ne Allah ƙara budi bari kira Alhaji na kuma na ga har yanzu ban ji Alhaji ba Alhaji kuma ka yi haƙuri ga nan towa na ɗauko kuɗin a'a ba su kai miliyan 50 ba 48 ne ba matsala shi ke 48 ɗin da suna tare ne miliyan 48 da zan kawo masu saboda na so yi ma transfer sai na fuskanci matsala ta network to shi kenan ba matsala zan kawo ga suna tare da su yanzu ma ban hawo motar gida ba na hawo a daidai sauri saboda ba ni sharan ba shi kenan ga nan ƙarar suwa sai na zo ya alajin Allah ƙara arziki ya alajin Allah kaka da mu za ka yi kuɗi kaka da mu godiya nake a alajin Allah godiya nake dama wannan ina ba da hado 2000 da kyar a wani lokacin ma Allah bari in dan kawo ruwa ya alajin ina tare da kuɗaɗe na za ka yi kuɗi ina yake da kuɗaɗe na yi sabon kamu na kamo wani alaji yanzu haka wajen miliyan 44 ne a cikin jakan nan ta sai za a zan yanko kawai ta kwanar ɗan ɗanga yawwa sai mu gangaro yawwa ba ku tanadi ba ina oga ne oga kawai ku tanadi ba saboda kuɗi ne za a samu ya ce zai mun alkhairi sosai to akwai wasu kuɗaɗe normal yawwa ya ce ya yadda da ni fa don har gidansa yanzu haka za mu je to yawwa ai ba ma zan bari mu je gidan ba zan bari ba kawai gwannan kuɗin ba na so ya sha ruwa yawwa baba normal ne Allah buɗa yalle kai kuna da ni ne dan Alhaji ya alajin Allah ai ga wantar da hankalinka kaman mun je inda za mu je mu sauka ne dalili saboda hanyar can ka san hanyar titin ba kyau kawai ta nan za mu iya shiga mu yanzu to ai na da kai ba matsala
Baba ba ga mutanen mu bane. Hanya ce ba kyau. Ya kai ne. Ya kai ne. Ya kai ne. Gona. Ya kai su ko. Kira me gida. Da gida. Ko. La haula wala quwwata illa billah. Baba kawai ka wannan ai wannan akai. kawo mana zan sama fa. Ka kawo mana. Ka ba su ka huta baba kawai mu wuce wajen. Ba su mana kai. Ba za mana. Kaska raɓi mai jini. Na ba